akwai website da dama wanda ake turo da notification wanda gaba ɗaya bai dace ba. Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka Usain Alkhairi Tech. Kamar yadda muka yi bidiyon da ya gabata akan yadda zaka dawo da number da aka yi banin ɗinta a WhatsApp. Ma'ana idan an dakatar da number ka daga yin WhatsApp, mun nuna yadda zaka gyara wannan number ta dawo yin WhatsApp successful. Yau kuma insha Allah mun kawo wani bidiyo akan yadda zaka dakatar da duk wani website daga turo maka sakonni. Zaka ga da dama akwai mutum yana amfani da wayan shi kawai sai ya ga ana turo masa wasu sakonni notification daga wani site kala-kala wanda samsam baya bukata. So ba tare da bata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel din nan, kar ka manta ka danna mana alamar like akan wannan bidiyo. Idan kuma baka mana subscribe ba, ka yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun dora. Ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Akwai application ɗin da za mu yi amfani da shi, sunansa blog site. Sai ka shiga cikin Play Store, bayan ka shiga sai ka rubuta blog site. Kana rubuta za ka ga alamar install a nan, sai ka install. Bayan ka install sai ka taba open ka bude shi. Bayan ka bude kai tsaye zai nuna mana yadda za ka yi setting din shi. Ba tare da bata lokaci ba, wannan ita ce fuskar application nan. Sai ka zo ka taba agree din nan, ka taba accept. Sai ka taba wannan wajen. Bayan ka taba sai ka zo ka taba turn on din nan. Kana taba turn on sai ka taba continue. Sai ka taba skip din nan. So bayan ka taba skip sai ka taba get start. Bayan ka taba get start sai ka ƙara taba next. Sai ka ƙara taɓa nan wajen. Bayan ka gama sai ka zo ka taɓa wajen create ɗin nan. So bayan ka gama nan zaka ga application ne da dama wanda zaka iya banin ɗinsu, okay, zaka iya dakatar da su ko kuma ka hana su turo maka notification. Sannan kuma akwai website. Zaka iya yi wa application, zaka iya yi wa website. So sai ka zo wajen type keyword din nan. Kana tashi sai ka nemo website din da suke turo maka abin da baka bukata, sai ka rubuta sunan shi. Kamar yanzu idan ina so in yi blog din Chrome gaba ɗayan ta ma, sai in rubuta Chrome. Ina rubuta Chrome haka, na yi good. To bayan ka taba yayi good din nan sai ka taba next din nan. Kana taba next kai tsaye zaka ga akwai wani guri da aka rubuta days, akwai kuma wani guri aka rubuta time. To wajen days din nan ana tambayar ka ne ka faɗi full time kake so ko kuma full week, gaba ɗaya a satin baka so a turo maka, ko kuma iya ranar Juma'a ne baka bukata, ko kuma ka faɗi dai iya ranar da baka bukata. In kuma kowace rana ne baka bukata, kawai sai ka gaba shi a full week. Nan kuma all day din nan sai ka zo nan ma ka zaɓa. Amma tunda baka bukata kwata-kwata ba ka bukatar yin wani setting a nan gurin, kawai sai ka taɓa alamar next din nan. Kana taɓa alamar next sai ka zo ka zaɓi kala. In ka ga dama zaka iya zaɓar kala a nan gurin, sai ka taɓa done. Kana taɓa done shikenan yayi successful, ya wani congratulations, you added a new group. So ta haka zaka yi ta yin amfani da wannan application nan wajen sassaita duk wani website da yake damun ka da notification din da baka bukata. Za ga sau tari akwai website da dama wanda ake turo da notification wanda gaba ɗaya bai dace ba, kuma mutum abin ya dame shi yana so ya yi maganin wannan matsala. To ta wannan hanya zaka iya gyarawa. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana like akan wannan bidiyo. Sannan idan baka mana subscribe ba, ka yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun dora.